duk da hadin ulama shi ke zama aiki da'iman bila da ya mamati. Yau da gobe aya wanda ke linkaya karkar asarar su babu wanda zai tuya daidai bayar zanna ka sa su daure ka biya sai ka dawwama a hakan ta ke da sanariya da'iman bila da ya mamati. Da'iman a cikinka da'iman a cikinka sun ka hannun masu aikawa da masarka ne kamar ka daren duk nauyi sandauka inda sarkin ya shirka ka sa su a gona masu adawar habibu sun fashi ke gona ta gare kuma kar su gaishe ka kanan da sai na yi maulidi a garin birnin shi masoya manzan Allah. Dukkanin kafirai ba wani dubara sarki mai tsada ya bayyana furara sun faɗi mai wuce ba wani dubara ta karya za ta hada ussar Allah sai na yi maulidi a garin birnin shi masoya manzan Allah. Mai ban mamaki sarki kana da amana mun tabbata nobila ya aikin ka ya nuna in rana ya fito ko ina ya nuna ashe hannu ya tsare ta yayi kaɗan kanuna murnar maulidi a garin birnin shan masoya manzon Allah. Masu biyayya gare shi sun rike masu hutu har da wani yai kamar su abu da abbasu ta da uban shayirai barhama da usuluna murnar maulidi a garin birnin shan masoya manzon Allah. Zan koma unguwar mu in gaida ubana maulana kibiri mayama magar masana sannan in gaida dangashe wa mutarbina hadifu da akila ki mai kyau da kamani murnar maulidi a garin birnin shan masoya manzon Allah. Farko shi asirin sindaro haka ne kemantaccen imamu shi aina da banne duka isa ya baka tun a zahiri ne rama duka ya baka ni'imar sallallah murnar maulidi a garin birnin shan masoya manzon Allah. Ranar da ya roƙa an gama maki komai ya warka da zuwan kama yake amlaku sun taho dan siri mai sarki. Ya ce ba ma shi adadi na alƙali a cikin ma'amali mu mai amsa su hali da bai yi da sai ya yi an kofi hali ya hada da hamada wanda dole ba ma ya yi ba mai ya sada ile shi ne wajen kawo ana kudu harbi kusa da hukun ba shi dole yaro da masu
aka kere lafiya jari na ruhi aka kere masu girma ƙasa da masama wanda girman ƙasa mara da kiyama sai ya da karewa shi sinadari yau da rayuwa duka na kai shi ba hadi mai ciyar da adam har da shan su jari shugaba abin dogaro annabi muhammadu barka dai annabi muhammadu bai yanka wajibi sauke da ibada haka wajibinmu ne na tsaya ga kai ne ka jikinci ainu ne burin zuciya ta ba mai rasa sunu ne kai labari ya fi sirrin lila ke a sakar nukuwa kai san bai da kofi ta kayan sirri mai gau da korafi babu wanda zai zo kuma babu martafi shugaba abin dogaro annabi muhammadu barka ne annabi muhammadu babu haɗe a girman mushahidu san za kudura tuta kudubul makanta mai shefu garkuwa sannan adalin gausi ban yi sharuwa ilma haliki da bai kauna yan uwa ya bada gire ya abin kiran hadara duka kulliya da yin nufe ka da nufin sarauniya wanda zai yabe ka da kalma zinariya in kuna ciki lamari ba shi ɗauwaya shugaba abin dogaro annabi muhammadu barka ne annabin fa annabi ne kai biyo shiri wanda rabbana yake masa tambari